Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa al'ummar musulmi baki ɗaya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan YouTube channel tamu mai albarka, taskar Asararu TV. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka sani, wannan tasha ce wadda ta yi shahara wajen kawo muku asiri na gidan gado, asiri na kundi, manyan kundaye da ke da su na iyaye da kakanni. Muke zakulowa mu kawo muku asararai masu zafi wanda za su amfane ku ɗaya bayan ɗaya. To ‘yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani lokaci. A yau ma wannan YouTube channel tamu ga shi ta ɗauke da wani asiri gagarumi. Asiri ne na mallaka kuma na ɗaurin baki akan kowane irin mutum, kuma akan kowace irin biyan bukata da kake so a gare shi. To insha Allahu wannan asiri za ka aikata da yardar Allah, ba ka barin gurin sa sai bukatar ka ta biya insha Allahu. Dan uwa, kamar yadda kuka sani, da Allah kar ka manta, idan wannan shine ziyartar ka YouTube channel ɗinmu ya taskar Asararu TV, da Allah kai mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun asararan da zamu ɗora muku a nan gaba da zarar mun ɗora su zo gare ka direct. Dan uwa, kamar yadda kake ganin wannan asiri, asiri ne na mallaka, kuma asiri ne na ɗaurin bakin wanda kake so ka ɗauri bakinsa. To dan uwa, kamar a ce misalin kana da wata bukata a wajen wani, sai kake son a ce lallai ka je gare shi kuma ya baka wannan abin da kake nema din, to wannan asiri shi za ka yi aiki da shi kuma zai baka. Ko kuma ya kasance a ce kamar ɓangaren mallaka ɗin, ya kasance wata budurwa kake da ita ko wani ubangida kake da shi, kai ko ma dai jama'a ne kake son ka mallake su, al'umma, so za ka iya rubuta inda kaga duk an bubbuɗa cikin wannan, aka rubuta annasi rijil wani nisa. Idan kuma wani mutum ne kwaya ɗaya wanda kake da shi kake son ka mallake shi, to za ka rubuta sunansa kamar yadda ka sani. To za ka rubuta sunansa kamar yadda kake gani a cikin wannan munjaye da kaga an buɗa. To insha Allahu za ka samu biyan bukata. To ɗan uwa, kamar yadda kake gani, shi wannan aiki yadda za ka yi shi, da farko za ka samu idan ka ɗaura niyyar za ka yi wannan aikin daman, ko ɓangaren mallaka ko ɓangaren ɗaurin bakin, so lallai za ka samu tawaddarka mai kyau da alƙalaminka da allanka, ka kawo shi ka ajiye a kusa da kai. Idan ka kawo shi ka ajiye shi a kusa da kai, abin da za ka yi shi ne za ka nemi ita wannan takarda kamar yadda kake ganin ta, sai ka rubuta. Da kuka duba za ku ga ayatul kursiyu ce ga ta nan an bubbuɗa ta, sai tabbat yada ita ma an bubbuɗa ta, ita kuma tabbat yada kafa biyu ce, kursiyun kuma kafa ɗaya. To kowanne a cikinsu in ka duba za ka ga an bubbuɗe munjaye guda 7. So in ka irga za ka ga kana da munjaye 21. Kowanne a ciki za ka rubuta sunan wanda kake so ka karɓi abin a wurin shi, ko kuma kake son ka mallake ma so mai tsanani din. To amma yan uwa, wannan mallaka ce fa, gaskiya mallaka ce mai zafin gaske. Sai dai a jarraba ta a bisa gaskiya kuma a ji tsoron Allah, domin in dai an jarraba kam, to fa za a samu biyan bukata. Kuma ko da a ce mutum fa bai niyya ba, to fa zai baka, ko kuma zai aikata abin da duk ka so da ya aikata akan wannan niyyar da ka aikata. To da farko in ka rubuta dai wannan kamar yadda nake muku bayani akan allanka, za ka nemi ruwa ka wanke. To sai ka samu zuma farar saƙa. Allah, in an je siye, kada a nemi wadda take da gauriya a cikinta, a nemi farar saƙa tar wadda take babu gauriya a cikinta, domin shine aikin zai fi tashi gaskiya. Ko da dai ba zuman ma zai tashi, amma ƙarfinsa shine yadda babu wani lashakka a ciki, yadda za ka ga tabbas ka samu biyan buƙatar da kake nema. To za ka zuba zuma a cikin rubutun, sai ka sha. Idan ka sha, abin da za ka yi kawai sai ka sha, sai ka shafe fuskarka da ɗan jikinka da inda duk yake, ka ɗan shashafe da ragowai. To sai ka nufi hanyar tiryan sai ka tafi har inda yake. Birkinka shine inda gidansa yake, ko inda za ka tare da shi. Kamar tayin farko in kuka gaggaisa, to wane kaji abin da ke tafe da ni, abu kaza shi kenan. To insha Allahu in dai sunansa ka rubuta a cikin wannan munjayen da kake gani, to biyan bukata in Allah ya yarda ka gama da ita. Dan uwa, zai baka ko me ka je nema gurinsa. In ka ga abin da bai baka ba, da gaskiya sai dai idan ba shi da shi. Babu kuwa ba a ba da ita. Idan ba shi da shi,
lallai za ka ga cewar ba zai baka ba. Amma in dai akwai shi ko akwai wanda yake ganin zai karɓa a gurinsa ya baka, wallahi sai ya baka. Saboda wannan asiri mu a wajen mu mujarrabun ne, mukan yi aiki da shi ba so ɗaya ba so biyu ba, ba ma adadi, kuma mujarrabun ne kuma ya inganta gaskiya. Kuma ɓangaren kamar misali a ce wata mata ce kake son ta, ko kuma wani mijinki ne kike son shi, ko wani saurayinki ne, ko wata budurwarka ce, to ashe nan dai kowa dai ya san batu na soyayya daman mace da namiji ne, walau dai budurwa da saurayi, kuma walau mace da miji. To a cikinsu kowane ɗaya kan iya aikata wannan aiki zuwa ma ɗaya. Ai ba wani abu bane, neman yarjewa ne, neman biyan buƙata ne, kuma neman jan hankali ne, kuma an yarda mace ta ja hankalin namiji, namiji ya ja hankalin mace a dokar asiri, duk ba laifi bane. So ga duk wanda zai aikata, ko namijin ko macen, gashi nan dai haka za ka rubuta shi akan allonka, sai ka sa sunan budurwar, ko ka sa sunan saurayin, ko ka sa sunan matar, ko ka sa sunan iya matar, ko dangin matar ne kai, kuma dai mai duk wani wanda zai kawo ma batsama a cikin sabgar rayuwarka. Na gaya ma, ko da ba dangin iya ba za ka iya rubuta annasu rijil wan nisa'i a ciki. Idan kuma kana da wanda kake so ka sa, za ka sa masa za ka sa sunansa kamar yadda ka sani. To insha Allahu za ka samu ɗaukaka, za kuma ka samu, za ka ga mutumin nan yana ma so mai tsanani. Amma lallai sai an nemi wannan ita zuma da na yi muku bayani, an zuba a cikin wannan rubutu. To shine mahaɗin wannan sirri da kuke gani. Gashi nan ɗan uwa, ka yi ƙoƙari ka aikata kamar yadda muka baku, mun sadaukar muku da shi saboda Allah da ma'aiki. Sai dai fatan mu da ku yi mana addu'a, ubangiji Allah ya ƙara mana basira, Allah ya yi wa annabi daraja sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ƙara mana soyayyar ma'aiki, ubangiji kuma ya yarda da ayyukanmu. Kuma ɗan uwa da Allah, kar ka manta kai mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun ci gaban shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.